Na rantse da sarkin da ya ajalla marudi da mosquito sai ta so. Kai Jakus, wata kan kwayar da kake sha hatta kai ka tsaya a gabana kana min rashin kunya ko? Jarabawa. Wai, kwana biyun nan me yake damun ka? Nake ganin ka a cikin irin wannan yanayin, ina ganin ka a cikin damuwa. Me yake damun ka? Wannan da yake gani tamkar jinin jikina ce, wadda ba zan iya rayuwa ba tare da shi. Wani irin yaro ne kai? Yayinki ne? Baban ku daya? Ko daya bata kai da hannu ne yayin sa. To ai dole in tambaya. Ke ya ne ke gajanta ni dan kin ga ina son ki. Kai baka dubi irin rayuwar da mutane suke yi bane? Kai dubi rayuwar da kake ya dace da kai kenan? Ya kamata dai ka canza. Jarabawa.